Hello? Salamu alaikum. Alaikum salam. Ya gida ya yi. Lafiya ƙalau. Ya gajiya. Lafiya lau. Ina magana da Abdul ne. DJ Silence ba haka ne ni ne? To ya gida ya aiki kana magana da Adiyu Baffa. Wrong number. Wrong number. Mm. Malam ka za ka fahimci ni. Wrong number da Allah kaka ishe na ba. Ka tsaya ka fahimci ni karuwa ne ta zo maka. Wrong number. To shi kenan tun da ka ce wrong number daman catan da kai ne na miliyan 150 shi ne yanzu za mu tura maka. Salamu alaikum. Ai Ali Bobson. Na gane. To ya